ba. Alhaji. Ina son barsa. Alhaji. Yaya kaga wannan kwaliyar? Gaskiya kin yi kyau. Anya ku kin taɓa yin irin wannan wankan? Daɗi na da kai saurin mantuwa. Ai duk irin wannan adon da nake maka na san na banza ne. Haba Hajiya. Saboda me zaki faɗa haka? Ai ku maza ciyawa ba ta ka da ku sai yaɗiya. Duk adon da nake maka da kyautatawa iri-iri ba zai hana kai min kishiya ba. Habawa. Ɗin banza. Ya za a yi mana samu kamaki? Maza kenan kun iya daɗin baki ba na son yaudara ba. Ai tsakanin ni da ke babu yaudara. Kai, ƙanshin abincin nan na kiya da kyanci na. Ai sai ma ka ji irin ɗanɗanon. Ko na zauna ne na ciyar da kai da hannuna. Ga abinci. Ai ba sai kin zuba ba. Kawo in zuba yawwa. Tun da kin dafa, in ki bani na zuba. Ga wannan. Ba ni in zuba maka da kaina. Tun da ka hana ni yin aikin a matsayina na mace. Tashi barka. Shi zafin kishi ba abin halin ayaba ba.
To shikenan an gama. Yadda na faɗa kawai haka za a yi. An gama. Zafin kishi ba ya zama mugun hali. Kabiru! Kyawun hali. Kabiru! Wai shin Kabiru, shekarar ka nawa da ka fara aiki da mu a cikin gidan nan? To, Hajiya kin san dai Alhaji abokina ne tun ƙuruciya. Kuma tare da ni da shi muka gina gidan nan tun kafin ku yi aure. Kin ga ku shekarun da yawa. Tsawon wannan lokacin kana aiki da Alhaji a matsayin abokinka, kana mai gadi, har yanzu baka mallaka gidanka na kanka ba? Wallahi Hajiya ko taku ɗaya bayan da shi. Ni yanzu zan mallaka maka gida na kanka da kanka. Ni Hajiya. Gida? Gida Hajiya? Yanzu me yake so a yi? Hajiya Mariya, yau ke ce a gidan namu? Wallahi Alhaji ni ce. To, masha Allah, yau lallai muna da manyan baƙi a gidan. Gashi kuma kin zo matar gidan bata nan, ta tafi asibiti duba antinta. Allah ya bata lafiya. Amin amin. To, kowa ya zan mata in gaya mata kin zo? A'a, kyale ta dama wajen ka na zo. To, Hajiya Mariya, Allah ya sa dai lafiya. Gaskiya abin da na zo da shi, ban san yadda za ka kalle shi ba. Kin ga karki shakka komai, ki faɗa abin da za ki faɗa. Akwai abubuwan da suke faruwa, kuma an gaya min cewa kun san me? wallahi tallahi Mijinki aure zai ƙara. aure Kuma yarinyar nan dai da gida. a bashiya. Idan kika ji ana ki gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Wallahi la'azim, idan kika ga mijina ya ƙara aure, to sai dai ɗin in bayan raina. Mijinki babban attajiri kuma yana da iko da wadata. Ba tsoron ki ke ji ba, kuma ta za a iya hana shi yin aure? Sai bango ya tsage, sannan ƙadangare yake samun damar shiga aiki. Sai da damar yin auren za a yi auren ko? To zan hana damar. Ni fara yanzu ban fuskance ki. Kashe shi za ki yi komi. Ba zagi, ba duka, ko bakar magana ma babu. Ki tsaya ki ga abin da zai faru. Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli. Alhaji Usman, kai ma ka san cewa ba zan iya jure kishiya ba. Saboda haka, ina so na hana wannan aure ta kowane hali. Tabbas na san irin zafin kishinki. Zan baki haɗin kai, amma ina son mu zaifi tsuntsaye biyu da hoge ɗaya. Me kake nufi? Kuma ya abin zai kasance? Alhaji Usman, barista Muktar, yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji Haidar yana da kamata? Me zai yi da wata 'ya mace? To, na sha gaya man wannan maganar Hajiya,
kan cewar wannan aure-auren ya yi yawa amma ya ki ci na yi ya bari yaki ko don gudun irin wannan cututtukan ma na zamani amma ya ki ci duk da cewar musulunci ya yarda ya yi mata hudu amma a wannan zamanin akwai haɗari. To ai shi kenan ta faru ta ƙare, yanzu na yi abin da zan yi kawai, ai an riga an gama, yanzu kawai ina nazari ne a kai, ina tunani. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, na yi miki alkawari zan kare ki akan duk abin da zai taso daga nan har federal gama, muddin ke ma za ki cika alkawari akan abin da muka tsara. Kuɗi cash zan bayar, ba transfer ba check, dukkaninku za ku dara. Wa zai gane sirrikan Abin da nake so da ke kawata, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu ci nasara akan wannan shirin da muka yi. Kuma zan kawo miki kanwata, na san za ta taka rawa cikin wannan shirin insha Allah. To kawata, ai na san zaki iya bakin kokarinki, in dan wannan ne. Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli ba. Hajiya, ya kike ta waje ne? Ai, ki kwantar da hankalinki, babu kowa a gidan nan daga ni sai ke sai Allah. Alhaji Usman kenan, ka san halin mutane, baka yi ba ma ana sa maka ido, balle an ga wata alama. Ina kiyayewa ne, ina kawartawa. Ai ba ta gari, sun tafi biki can garinsu. To Allah ya sanya alkhairi, yanzu me kake so mu yi magana a kai ne? Hajiya, ki sa a ranki mun tari babban wani business wanda har in mun yi nasara to za mu zama to tamkar sarakai. Ke sai mun ji kamar mun ɗora duniyar nan kaf a tafin hannunmu. Wannan gaskiya ne, amma shin ka fahimci irin haɗarurrukan da ke cikin wannan business ɗin kuwa? Abin ya kai kamar mutum ya tsinci kansa a tsakiyar teku, babu tabbacin rayuwa. Ƙwarai kuwa, gaban mu tsini ne, bayan mu kuma siyaki ne. Sai dai idan za ki bi duk irin sharaɗan da na gindaya, tamkar kin riƙe nasara ne a hannunki. Raina da jinin jikina fansa ne akan wannan buƙatar da na sa a gaba. Don haka zan iya bin kowane irin sharaɗi. Umarninka nake jira kawai. To ai ba matsala. Ke dai abin da na ce ke dai kawai ke yi shi. Yanzu ma tashi ki tafi, saboda ta kusan dawowa. Sai an jima. Ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli ba. Barista ga gida. Barista na ga gida. Hakika alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, wannan harkar babba ce. Amma ki san me nake so da ke? Sai ka faɗa. Abin da nake so da ke, dole sai mun yi taka tsantsan da tsantseni wajen tafiyar da aikin mu. Daga yanzu ina so duk lokacin da muke tare ni da ke da Alhaji Usman, to ki dinga nuna ba ki yarda da ni ba. Kin gane? Kina nuna cewa ni ba ni da gaskiya. Barista kenan, wato ku lauyoyi kun fi alƙalai sanin tuggu. Dole idan ba mu yi haka ba, to akwai matsala. Kar ka damu barista, insha Allahu zan yi ƙoƙari in ɗinke duk wata baraka da za ta taso mana. Kowa 'yar gari haka nake so da ke. To yanzu kin san me za a yi? Wannan wayar?
ina son ki amfani da wayan nan a boye, kada ki bari kowa ya ganki da ita. Duk abin da yake wakana a gidan nan ina son mu dinga communicating ba tare da wani ya sani ba. Tabbas kai ne number one masanin duk abin da zai wakana a gidan nan, saboda kai ne boss ɗina. Aisha, ki dubi gidan nan da kyau ki gani, kin san ko makaho ya laluba gidan nan ya san akwai arziki a gidan nan. Wannan gaskiya ne. To shin ma wai nan din gidan waye ne? Gidan Alhaji Haidar. Eh? Alhaji Haidar dai da nake jin labarinsa? Wannan shahararren dan kasuwa na garin nan? Kwarai da gaske. To ki natsu, ki ji abin da zan gaya miki. Ke yar uwata ce ta jini. Cikin mu daya. Na kawo ki ne ki ci arziki ki bar shi a inda yake. Daga yau kin zama matar Alhaji Haidar. Ban gane ba. Aure za a daura min da shi? Tuni ma ai an daura auren, amma na goge. To ta yaya hakan za ta faru? Yanzu ko za ki ji yadda al'amarin zai kasance. Amma fajiya kun san wannan aikin da kuka bani ba karamin aiki bane. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa tuwon girma miyan nama. Yanayin aiki, yanayin farashinsa. Aisha, ai da ganin kura kin san za ta ci mutum. Ko yanayin gidan nan, girman gidan nan kika kalla. Kin san kuɗi ba matsala bane. Idan har zaki mana abin da muke so. Kuɗi ba matsala ki bane. Abu shi ba ki gaya mata bane? Wallahi babu abin da ban gaya mata ba. To amma ai gani ya koriji. Gashi ta gani a zahiri? To ai babu matsala. Tunda yanzu na tabbatar harkar ta yi ce, ni kuma zan ba ku mamaki. Ai na san ba za ki ba mu kunya ba, saboda barewa ba ta gudu, dan ta yi rarrafe. Ai na san akwai jinin ƙawata a jikinki. Kuma ku a gidanku kun yi gadon hikima da basira, dan gidan aka zo. Dan ikon Allah mahaluki bai canjawa, mai gida jigo shi a yanzu ke kullewa. Yawwa Audu, yau sun zo? A'a ba su na turo ba. Usaini lamba ɗaya za ka siyarwa. Usaini lamba ɗaya shi muka yi waya da shi. Za ka gan shi da shi ɗan uwansa Abdullahi Tarore, wani ɗan gajere ɗan ƙarami haka. Yawwa su za ka siyarwa, su na ce su aka wa alƙawari. Mun gama magana da shi. Yawwa da yadda ake ciki sai ka kira ni, dan shi ba zai kira ni ba, shi ka kira ni kai din. To a gonan nan aka samu kuɗin gonan nan, ai za a ɗan warware abin nan yadda Allah ya banni a komai din nan. Waye? Alhaji Usman. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. A'a. Sanan ku da zuwa. To. Duda an shirya makirci bai dorewa. Asabe. Na'am. Kin san inda na kaki kuwa? To nan gidan abokina ne, Alhaji Haidar. Wannan aminin nawa. Kin manta abinda din na kitsa miki a gida? Abinda din na gaya miki, kin manta? Yaya ka gaya min, amma abin nan da kake son mi haramun ne yayi. Amma idan ka ce min in zan yi a matsayinka na yayana, tamkar uba kake a gare ni. Ke! Kishi